mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu an binne ta, bayan ta mutu an kai sa'insa, bayan ta mutu ne an ka gane ta, bayan ta mutu ne an ka yo kusa. Wayo, wayo, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne. Ashe akwai rudani ba gane ba, menene ba gane ba, wace ce ba gane ba, kamar ita ce kamar ba ita ce ba, ana dare gari kuma zai waye, ko ka lura ko baka duba ba, ashe komai yana boye, kai dan adam baka gane ba. Wacece ne ita ga tambaya ta, amsa ce ban samu ba. Bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne. Hello? Don Allah ka yi haƙuri, ba zan iya wannan aiki ba. Wannan aiki kusan barazana ce ga rayuwata. Kana ji na? Ita kaɗai ya mallaka. Ita ce take rage masa rashin mahaifiyarta. Ita ce komai nasa. A dalilin ta ya zaɓi ya rabu da iyayensa. Rashin tausayi da adalci ne ƙarara a ce an raba shi da ita. Kaga, don Allah ka yi haƙuri, ni ba zan iya wannan cin amanar ba.